kada ku manta ku danna subscribe. Wannan yasa ina duba irin wa'azi da kuke sawa sai naga wani abu mai ban tsoro mai hadari da ake saka muna a cikin internet. Ban san rashin kunyan al'umma ya kai inda ya kai ba. Da dan kunya ake cewa yarinya mace ko da tusa za ta yi a cikin mutane to sai ta gudu mata bagarin dan kunya. To yanzu a'a mata ne ke bayyana abubuwa na alfasha na munkar da kuma Hausa ba wai da inda turawa suke wannan ba abu mamaki kamar yadda Allah ce wala yalidu illa fajiran kafara. In arna ne suke wannan ba mamaki a'a yar musulma ta fito tana bayyana abubuwa na batsa, abubuwa na alfasha, na abubuwa na munkar. To abin da ya jawo hankali na cikin irin abin da suke yi suna koya ma mata shan maniyin maza, shan najasa, kuma yana tattare da cuta iri-iri wanda abinda suke ganin wurin turawan nan ba sa gaya musu, ba mai gani sai malamin likita a cikin littattafan ilimi wanda yake ba kowa ke karatu ba. Na ɗaya abinda suke kwadaitar da mutane bayan shan wannan maniyi najasa ne, yana cutar da ita mai sha. Hakanan duk abin da Allah ya yi shi aka fita daga ɗabi'a, to duk lokacin da ka fita daga ɗabi'a ta Ubangiji to sai ka samu wata uquba a ƙarshen wannan abu. Abin da aka gane yanzu da yake su suka yaɗa irin wannan al'adu, domin mutane duk abin da suka gani a talabijin wani sai kokari ya kwaikwayon shi, ko ya gani a intanet sai kokari ya kwaikwayon shi. Abin da likitoci suka gane yanzu a duniya akwai wata irin kansa da take fito ma mutane a makogwaro, da wata kansa ke fito ma mutane a harshe, a labba kansa. Wannan kansan nan kuma an gane sababinta wata virus ne, human papilloma virus, HPV, ba HIV ba fa, HPV. Kuma wannan ana samun ta akan azzakari ko farjin mace